Akwai mutanen da account ɗin social media ya sake haifar musu da wasu account ɗin sababbi a rayuwarsu guda uku. Na farko shine hassada, account ɗin hassada. Na biyu kuma na baƙin ciki da ciwon zuciya ko hawan jini ko damuwa. Bai bar su haka ba sai da ya ƙara musu da account na raina kai, wato sun raina kansu da kansu. Ba komai ya haifar musu haka ba illa hange da leƙe da suke rayuwar wasu. Wasu za ka same su a danginsu ko a ƙauyukansu ko a unguwanninsu mutane ne masu rufin asiri, rayuwarsu gwanin sha'awa da burgewa. Amma bayan sun kutso kai social media sun hango wasu mutane da suke can nesa da su, sai suka ga ashe su rayuwarsu ba su samu komai ba saboda sun ga waɗannan mutanen suna da gidaje da ya fi nasu, riguna da suka fi nasu, abinci, 'ya'ya kai har da alaƙar soyayya da ta fita su. Ba tare da tunani ko bincike ba sai suka yanke hukunci a wannan abin da suka gani wanda baya wuce a ɗan bidiyo ko a ɗan hotuna ko a ɗan maganganu. Suka ɗige da baƙin ciki wa wasu, suna kuma jefa kansu a baƙin ciki, suna kuma ganin su ba komai ba ne. Abin da mutane ba su sani ba shine ita fa social media abin da ake so a nuna maka shi ake nuna maka. Sannan mutane da yawa da kake ganin sun fi ka abu ba komai suka fi ka ba illa ƙarya. Su sun iya ƙarya, su ɗauko wani abu da ba su da shi su nuna suna da shi, su ɗauko wani abu wanda ba haka yake ba su nuna maka haka yake, saboda haka kake ganin rayuwarsu ba irin taka ba ce. To hatta ma waɗanda suna da abin da baka da shi nan, ya kamata ka sani yadda suka fi ka arziki ko suka fi ka ilimi ko ɗaukaka ko ci gaba ko followers ko liking ko subscribers, to kar kuma ka yi mamaki sun fi ka damuwa da matsaloli. Amma ba zai yiwu gare su su tallata maka matsalolinsu da damuwarsu kamar yadda suka tallata maka nasarori da cigabansu. Sun samu dukkan alheri amma kuma alherin da suka samu bai katange musu wasu matsaloli ba wanda su ma sun sha kansu sun rasa yadda za su yi da su. Kai kuma cikin rashin sani sai ka raina kanka, sai ka bige da ganin ina ma kai ne su, da kuma ganin me yasa ma suka samu wannan ni'ima. Idan ya zama dole sai ka leƙa rayuwar wani, to in ka leƙa kai masa fatan alkhairi. Babu laifi ka roƙi Allah ya baka irin alherin da yake da shi. Iya da matuƙar kyau kai aiki tukuru don ganin kai ma ka samu naka. Amma duk da haka ka ɗauka kai banza ne, kar kuma ka ɗauka wai shi ya ma kai amar hasada. Da yawansu ababen tausayi ne, ababen kai musu fatan masu fita a halin da suke ciki ne. Rashin sani ne dai sa ka baƙin ciki.